Yauwa ga yace za ka yi trading ɗin a Bybit ba tare da ka sha wata wahala ba. Za ga in kai deposit ɗin $20 ɗinka, idan ace trading za ka yi normal spot trading sai ka wajen so 100 sannan za ka yi reaching ɗin 200 or 2000 trading volume. To amma idan za ka yi na future trading bai fi kai so 5 ko so 4 ko so 6 ba ka gama. Su dama a future trading suke so a yi. Ko in ka yi a spot trading gaskiya bai ba, dole suna son kai trading ne a future trading. So abin da za ka yi shine first kawai sai ka zo ka shiga nan. Sai ka shiga nan. Bari muku ni da aro. In yi amfani da aro sai ka shigo nan wajejen. Nan za ka shiga. Wannan shi za ka shiga. So kana shiga kamar haka zai nuno ma nan. To abin da za ka yi shine a haka zai zo ma sai ka danna nan. Kawai sai ka dawo nan ɓangaren trade kenan. Kawai kana dawowa ɓangaren trade zai zo ma a haka. To abin da za ka yi sai ka zo nan ka zaɓi Ethereum ka yi amfani da shi. Ba wajen charge za ka shiga ba, nan za ka shiga. Ka zaɓi Ethereum nan. Sai ka zaɓi Ethereum. In ka danna wajen za ka ga zai nuno ma kai searching. Sai ka yi searching ga Ethereum nan na zaɓe shi. So idan ya nuno ma haka bayan ka zaɓi Ethereum ga nan kuma. A yace zai zo ma kai shine a haka. Misali bari in gwada zaɓo wani. Tunda wannan na riga na set up. Misali in ce zan gwada yin amfani da wannan Bybit ɗin nan. So zai zo mun a haka ne. Kawai sai ka shiga nan. Amma fa da Ethereum za ka yi amfani. Shi ne yake da low risk wanda ba zai tashi ko saurin ƙasa ba in time. Sai ka zaɓi nan. Saman nan kana zaɓa kamar haka. Nan na farko sai ka bar shi a 39. Na farko ka bar shi a 39. Na saman nan kenan 39 kamar haka 39. Na ƙasa kuma 36. Sai ka matso da na ƙasan nan ya zo 36. Kawai sai ka danna save. Shi kenan. Amma sai ka dawo da shi nan sloted. Nan za ka ga nan across. Nan za ku gani shi across. Nan ga shi nan sloted. Sai ka dawo da shi nan ɗin. To ni yanzu zan dawo da shi Ethereum ɗina wanda na yi amfani da shi tunda na ɗan gwaggwada. To ga Ethereum idan kuka lura nan wajen idan na shigo za ku ga yace yake zuwa. Ka lura sosai. Ka tabbatar da nan wajejen. Na farko ka bar shi a 39 na biyu 36 idan ka shiga ga shi nan yace ake barin shi. A nan zai zo ma. Nan zai zo ma. To sai ka dawo nan wajejen. Nan za ka yi nan ba da shi za ka yi amfani ba. Kawai sai ka dawo nan. In ya zo ma nan sai ka dawo sloted ɗin nan. Sai ka bar na saman 39 na ƙasan 36. Long kenan 39. Short kuma 36. Kawai sai ka yi save. Sai ka danna nan save. In ka danna save sai ka dawo nan. To kawai abin da za ka shi ne nan sai ka saka 75% na abin da kake da shi. Shi kake so ka siya. Nan za ka ja domin saka 75% ɗin. Nan. Wannan abin za ka ja. Idan ka jawo shi kamar haka. Ba fa sai ka yi sauri a wajen yin trading ɗin. Ka yi open ka yi close. Yanzu ga shi na bar shi a 75%. Kawai sai in yi open loan. Nan open loan. Sai in yi sauri in yi cancel ɗin shi close. Sai in yi haka. Shi kenan abin da zan yi. Kun ga ka yi ɗaya kenan to haka za ka yi so 6. So 6 ake so ka yi ko so 5. Ni daman na riga ɗazu na yi guda biyu. Yanzu idan na ƙara za ku ga duk trading volume ɗaya. Idan kuka lura nan duk trading volume ɗaya a matsayin dala 541 yake. Kuma kai ka ga abin da ka saka ba shi da yawa. Za ka iya saka kuma in ka saka bashi 50% ba zai kai ba. Dole sai ka bar shi ya kai 75% ɗin. Misali in ka lissafa dala 500 so 4 ka ga dala 2000 kenan. To za ka iya barin shi ma ka yi so 4. Ni na yi so 3. Zan ƙara yin 75% sai in danna buy loan. Idan na buy loan sai ka zo nan wajejen. Ga wajen close ɗin nan. Kawai sai ka shiga close. Shiga close sai ka yi haka. Shi kenan abin da za ka yi. Zan iya zuwa nan wajen order ɗin nan. Nan wajen all orders. Sai in shiga. Idan na shiga sai in dawo nan wajejen. Order history. Sai in shiga. Idan na shiga za ku ga abubuwan da na yi nan. Da na buɗe nan na open loan
sai ne close loan. Da farko dai gashi nan yace na fara open loan, close loan ɗaya kenan, open loan, close loan biyu, open loan, close loan uku, open loan, close loan huɗu. Kaga kowanne trading volume ɗaya yana ɗauka ta dala 500. Kaga nayi so huɗu kenan. 513 ma yake ɗauka ta. Kaga nayi so huɗu. Total ya ɗauke ni ya ma fi dala 100, ya ma fi dala 2000. To haka za ka yi, shi kenan ka gama trading volume ɗinka. USDT ɗin da kake da shi za ka iya zuwa ka yi P2P ka siyar da kayanka. Amma yin withdraw zai baka wahala. Za ka iya yin P2P a tura ma kuɗinka in naira. In za ka yi P2P ɗin sai ka ja ƙasa sosai kamar haka. Ka ja ƙasa daga nan ƙasa. A inda aka rubuta ma wannan go to the best price of coin via P2P trading. Ko sai ka danna. Kana danna za ka ga merchant wanda za su siya kuma dala suna siyan dala a farashi mai kyau gaskiya sosai. Sai ka dawo nan ɓangaren sell. In ka dawo ɓangaren sell sai ka zaɓa. Misali sai kai searching ɗin amount. Misali ni USDT ina zai kai na 10,000. Sai na rubuta 10,000. Na rubuta 10,000 za su nuna mun wanda za su iya siyan. Wannan na 10,000 gashi nan. Ga wannan Umar zai sai na 10,000 ko sai in shiga kan shi. Sell. Sai in yi adin ɗin bank detail ɗina. Gashi nan in yi adin ɗin komai da komai a nan. In yi adin sai in siyar me. Sai in siyar me da dala ta gaba ki ɗaya. Abin da zan yi kenan. To amma ni ba siyan me zan ba. Sorry bayan ka gama ma na manta abin da ban faɗa muku ba. Bayan ka gama sai ka dawo ka yi transfer shi. Sai ka yi transfer USDT ɗin da kake da shi. Ga wajen transfer ɗin. Da farko ma in ka turo na yi mistake ban faɗa muku ba. Da farko idan ka turo a normal spot wallet zai zo ba. Sai ka dawo nan wajen transfer. Ka mayar da shi wajen future trading. Idan ka shiga wajen transfer. In ka shiga wajen transfer nan za ka ga saman nan sun ce ma from spot da wannan zuwa nan wajejen kenan. Za ka dawo da su ɓangaren future trading. To nan kuma sai ka zaɓo USDT. Nan USDT za ka zaɓo. USDT za ka zaɓa a nan. Sai ka shiga wajen Bitcoin ɗin nan ka canza shi daga BTC. Sai ka mai da shi USDT. Ko sai ka danna all daga spot trading zuwa wannan wajen future trading. To amma ni yanzu daga future trading zan dawo da shi spot trading. Ko sai in mayar da sai in danna wannan ekibiyar. Ga inda ake danna ɗin ya koma. Tunda ni na riga na gama future trading ɗin. Nan wajen za ka danna. Kana danna wajen za ka ga ɗaya ya ci koma sama ɗaya ya koma ƙasa. To ni kaga daga future trading zuwa spot wallet zan dawo da shi. Ko sai ka zo ka ɗan danna nan wajejen. All ɗin nan. Kana danna all ɗin nan. Sai ka zo daga ƙasan nan. Daga ƙasan nan. Ƙasan nan wajejen. Wajen confirm transfer ɗin nan. Sai ka danna. Shi kenan. Za ka ɗan jira minti ɗaya. Shi kenan ya dawo. Ya dawo. In ina son ne withdraw ɗin kaya kuɗina da na turo sai in yi withdraw ɗina. Babu wata matsala. Ga yacce ake withdraw ɗin. Za ka shiga nan. So wannan dai dogon process ne sai ka zaɓi USDT. Amma in ka ga zai baka wahala kawai za ka iya yin P2P ka siyar da kuɗinka a tura masu in naira kenan. Amma wajen shigowa da su sun samu ne ka yi deposit gaskiya. Karka ce za ka sayi dala daga ciki. Gara ka yi deposit ka siye ta daga wani wajen sai ka turo ta. Abin da za ka yi kenan. Na gode.